Assalamu alaikum masu kallo. Ina yin godiya ne ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma wani bawan Allah da ya mun taimako. Ina alfahari da abin da ya mun, saboda a yau shekara ta 10 da aure ban samu haihuwa ba, amma ta sanadiyarsa Allah ya bani haihuwa ta ɗaya, yanzu gashi ta biyu ake nema. Sannan na yi wa mutane da dama hanyoyi, sannan sun samu buɗi akan abin da suke nema. Wannan ba wani bane ba face Dr. Malam Usman Sulaiman na ibawa, mai islamic traditional medicine center, maganin gargajiya. Yana taimako bil haƙƙi da gaskiya. Sakamakon duk mutumin da ya taimaka, insha Allah Allah ne mai, amma in Allah da Allah zai yi. Wallahi ni dai yayi mun kuma na gani, saboda iyalina yanzu ta haihu ɗa na farko, yanzu ga na biyu. Don haka nake godiya kuma nake nuni ga al'umma, duk wanda ya ji wannan abu ko ya gani ya daure ya nemi Dr. Usman Sulaiman. Yana nan a Na'ibawa 'yan katako. Kar ku bari a baku labari, duk wanda ya je Na'ibawa 'yan katako ku tambaya kuna neman Dr. Usman Sulaiman, dan gidan Malam Dr. Sule Na'ibawa, ba wanda bai san shi ba. Don haka ku garzaya, nan ba da dadewa ba za mu ba ku lambobin waya tasa wanda za ku iya tuntuɓarsa ba tare da ɓata lokaci ba. Yana magunguna kala-kala kamar irin waɗannan gasu nan, su ma kowane da irin matsalarsa, kuma yasin Allah ya biya mai bukata. Dr. ubale Usman Sulaiman ya biya mai bukata kamar irin wannan. Assalamu alaikum Malam Usman. Alaikum salam. Ina maka munna da irin wannan lafiya da ka samu. Sannan kuma ina so in maka tambayoyi. A lokacin da ka haɗu da wannan larura, wace irin damuwa kuka shiga da kai da iyayenka? Gaskiya mun shiga mugun damuwa, an ta kashe kuɗin, an ta kashe kuɗi ba adadi, ana ta kashewa, duka babu lafiya. Sai gashi da ikon Allah Dr. Usman Sulaiman shine maganin nan ya mana. To amma na ji kaman an ce kun je gun masu maganin gargajiya, kun je gurin masu asibiti manya, an ce kun kashe kuɗi da dama amma duk ba a ci nasara ba. Masu maganin banza, ai in ba Dr. Usman Sulaiman ba sauran duk shirme ne. Masu magani kusan 100 muka kashe, amma babu lafiya. Tun da muka rike maganin Dr. Usman na ce ma ba mu yi ko sati 2 ba, sai gashi da ikon Allah dubin nifa ni ne yanzu. Gashi nan na gan karas, amma da ka zata za ka sheka. Na ma tuna na mutu ai, amma da ikon Allah da ta Usman ai yayi kokari kai. To wanne irin godiya za ka yi masa da addu'a ga iyayensa, ga magabatansa, da kuma fatan alkhairi gare shi? Allah ya mai albarka, Allah ya ɗaukaka shi, Allah ya daɗa ba da basira, a daɗa yin magani kai. Wanda bai sha maganin Dr. Usman ba da sauran shi, kwara ku je Na'ibawa a cikin garin Kano. 'Yan katako. 'Yan katako. A nan yake, ga namban wayan shi ma za ku kalla, ku kira shi. Maganin nan yana yi fa. Assalamu alaikum. Malam Sani ya gari ya al'amura. Wallahi sauri nake ta yi, zan tafi unguwa kuma sai gashi mun haɗu da dama ana so haɗu da kai in tambaye ka. An ce wannan malamin da ake ta magana ɗan baiwa, Dr. Usman Sulaiman Na'ibawa, bai kuma yi muku taimako. Gaskiya alhamdulillah ya mana taimako sosai. To wani irin taimako ya muku, wace irin larura ce? Da mahaifiyar mu ce ta kasance ba ta da lafiya, ciwon hawan jini, mu je can da har an ce mana ma ba za a samu sauki ba, har mun cire tsammani akan za ta samu sauki. Sai gashi cikin taimakon ubangiji mun samu ya ba mu taimako, kuma mahaifiyar mu ta warke ras, ba abin da yake namu. To alhamdulillah. Amma shi gurin wannan malami kuka je kuka samu wannan taimako? Insha Allah a wajen su muka samu. Shi Dr. Usman Sulaiman kenan. To wace irin godiya za ka yi wa Allah kuma ka yi masa da kuma addu'a? To dai alhamdulillah za mu ce, saboda Allah ya ce a kowane lokaci kasance mai godiya. To muna godiya ga Allah subhanahu wataala wanda ya nuna mana wannan bawan Allah da har ya ba mu taimako. To mun gode kuma muna ƙara godiya gurin shi Dr. Usman. Allah ubangiji ya ja kwanansa, ya ji kan mahaifa, kuma ya ƙara masa basira da ɗaukaka, kuma duk abin da yake nema Allah kuma ya raba da sharrin duniya da kuma lahira, albarkacin da Allah ya. To sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah Malam Sani, na gode. To masu kallo kun ji shi ma wannan
bawan Allah irin taimakon da Dr. Usman Suleiman na ibawa 'yan katako ya yi masa. To don haka ba wai iya waɗannan cututtukan ya tsaya ba, cutar ulcer, typhoid, malaria, ciwon sanyi, ba kai duk wani cuta da ka sani in Allah ya da in dai ka zo gun Dr. Usman Suleiman za ka samu waraka. Ku zo ku nemi na ulcer saboda kun ga azumi ne yake karatowa. Insha Allah ba ku ba gyamban ciki sai kun zo muna jiran ku. To, salamu alaikum. Malam Musa, ba komai ne kawo ni gare ka ba sai labari da na ji da ɗumi-ɗuminsa. An ce kai ma wancan hanshakin malamin ɗan baiwa Dr. Usman Suleiman na ibawa ya yi muku taimako da kai da mahaifinka. To, kamar wani irin taimako ya muku ne, wata irin larura ce ne take damun ku, kai ne ko mahaifinka ko 'yan uwanka ko mahaifiyarka? To, da farko dai a baya akwai wata cuta da mahaifina da ciwon siga. To da ya cutar da an so a yanke ma kafa, amma da ikon Allah da muka ji labarin wannan malami da muka isa gurinsa a cikin kuɗin da muka kashe a baya wanda ba za su lissafu ba, amma da ikon Allah shi a cikin kuɗi ƙalilan muka samu abin da muke so. Wannan ciwon siga ya daɗe a jikin mahaifinka ne ko bai daɗe ba, kuma kun je gun masu maganin gargajiya da yawa ne, kun je asibiti? To a gaskiya ne ciwon nan nashi akalla zai kai shekara 18, kuma a gaskiya mun je gurin masu maganin gargajiya da dama don ba za su yi daga wanda zai ce mu kawo dubunnai kaza sai haka, amma shi da ikon Allah a cikin 'yan kwanaki muka fara ganin sauyi. Ga shi yanzu mahaifin na ba inda baya zuwa da kafansa zai taka ya je, amma da tashi ma sai an tashe shi zai. To alhamdulillah. To wani irin godiya da kuma addu'a za ka yi wa wannan malami ɗan baiwa Dr. Usman Suleiman na ibawa? To da farko ne zan yi godiya ga Allah, sannan kuma ana gode wannan babban malamin mai suna Dr. Usman Suleiman, saboda gudunmawar da muka rasa daga wajen 'yan uwa masu irin wannan harka nashi shi ya ba. To na ji an ce da farko ma bai karɓi ko kwabonku ba, haka ya dinga muku magani har sai da kuka diga ya fara samun sauƙi, sannan kuma kuka yi ƙoƙarin me ake cewa ne faranta masa rai, kuma har kuka ɗan bashi wani abu. Wannan gaskiya ne, da farko ni ma ban yarda da maganin nasa yana yi, amma da ikon Allah da ya ce mu fara yin maganin, in muka ga alamun sauƙi sai mu fara biya, kuma da ikon Allah haka sai da ya warke ma shi ya taka da kafa sai je ya biya maganin. To alhamdulillah masu kallon mu, kun ji irin wannan taimako da aka yi wa su Malam Musa sakamakon mahaifinsa da ya haɗu da diabetes, kenan ciwon siga a Hausance. Sun sha wahala, sun sha gwagwarmaya akan neman magani, sun je asibitoci, sun je gun masu maganin gargajiya, amma dukkan magungunan sun zama shafa tafi ne traveling agency. Sai da Allah ya kawo su gurin nagari na kowa, a dama an ce siyan nagari mai da kuɗi gida, Dr. Usman Suleiman na ibawa ya taimaka musu. To don haka masu kallo kun ji kaɗan daga ciki kenan na aikin Dr. Usman Suleiman, don haka kuma ku garzaya kar a ba ku labari. Hajiya Fatima, na zo gurinki ne domin masu kallon mu wayar da su, ki gaya musu kuma abin da ya faru da ke a baya, sannan kuma da waraka da kika samu yanzu. Gaskiya na samu waraka da ikon Ubangiji, sakamakon a baya na samu matsala na laluran iska sun hana ni yin aure, amma a yanzu tun da muka zo muka karɓa maganin da aka taya ni da addu'a da ikon Allah yanzu na samu sauƙin hakan. Gashi ma aure na har ya kusa saura sati ɗaya. Na ji labari kuma an ce maganin Dr. Usman Suleiman na ibawa shi miki magani. Tare da gaske. Wani irin godiya za ki yi wa Malam Usman Suleiman? Da farko dai zan fara wa Ubangiji subhanahu wata'ala godiya, kuma shi ma in masa godiya, Allah ya ƙara basira, Allah ya tsare shi da sharrin mai sharri, Allah ya ba shi ikon aiwatar da duk abin da yake so ya aiwatar na alkhairi. Ubangiji ke ma ya ba ku zaman lafiya da ke da mijin da zaki aura, Ubangiji ya zaɓa muku abin da ya fi alkhairi. Shikenan masu kallo, kun ji irin godiyar da Malama Fatima za ta yi wa Dr.
Dr. Usman Suleiman saboda irin taimakon da yake wa al'umma. Yana Islamic Center, babu irin cutar da Allah ya sauko bai saukar da magani ba. Duk wata cuta da ka sani ta duniyar nan in dai ka je gurin Dr. Usman Suleiman insha Allah zai baka magani. Don haka ku tuntuɓe shi, yana na ibawa rijiyar lemo 'yan katako. Kar ku bari a baku labari, ku yi tururuwa don ganin kun ci maburinku, kun ci garaɓasar wannan hanshaƙin malami ɗan baiwa Dr. Usman Suleiman. To malama Fatima, na gode, Allah ya bar ku tare, Allah ya sa a sha biki lafiya. Za ki iya komawa.